Tupa, misuraro barkan ka da ziyartar wannan tasha ta mu mai albarka. Barkan ka da jimirin sake kasancewa da mu a wannan lokaci. Inda misuraro a yanzu ka shahararriyar jarumar Kannywood dinnan. Wato kuma Hadiza Gabon. A yau ne dai ta hira da wannan babban malami wanda ya kasance tsohon commissioner sadarwar ƙasa. Ada watakom Sheikh Ali Isa Fantami. Inda mai sauraro a yanzu haka Sheikh Ali Isa Fantami ya warware batun da ake yi a baya na cewa ya taba furta cewa yana son Jaruma Hadiza Gabon, inda yace yana son ya aure ta, inda ita ma Jaruma Hadiza Gabon din ta amince da cewa za ta aure shi. Mai sauraro ka biyo mu domin mu saka maka bidiyon ka gani da idan ka domin ka tabbatar shin da gaske ne waɗannan Jaruma da waɗannan da wannan malami sun faɗa haka ko kuma ba su faɗa ba. Amma kafin nan muna roƙonka idan ya kasance wannan ne farkon shigowarka wannan tasha ta mu mai albarka, muna roƙonka ka dangwala mana alamar subscribing, kana ka dangwala mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode. Mai sauraro Sheikh Ali Isa Fantami ya ce tabbas da gaske ne, a baya ya so Jaruma Hadiza Gabon kuma ya aure ta. To amma daga baya ita kanta Jaruma Hadiza Gabon din ita ce wacce ta fara cewa ita ba aure za ta yi ba. Domin sauraro, mutane da dama sun shayuwa Sheikh Ali Isa Fantami cece ku ce akan cewar yana malami zai aure yaffin, amma shi ya ce hakan bai dame shi ba duk da mutane sun zage shi akan ya so yaffin, inda har ya fito ya yi wani tafsirin cewa su yan fim kenan ba mutane bane ba da ba za a so su ba. Haka zalika ita ma Jaruma Hadiza Gabon din ta fito ta ce ta yi niyyar auren Sheikh Ali Isa Fantami, amma ba wani abu ne yasa ta fasa auren sa ba, saboda cece ku can mutane da za su fito su ce ta auri Sheikh Ali Isa Fantami saboda ya kasance cewa mai kuɗi ne, saboda ya taɓa yin commissioner ilimi, kuma daga baya aka zo aka bashi commissioner sadarwar ƙasa ga baki daya. Inda mai sauraro a yanzu haka Jaruma Hadiza Gabon din dai ta fito ta ce har yanzu idan Sheikh Ali Isa Fantami ya ce zai aure ta za ta yadda. Inda mai sauraro a yanzu haka kuma idan muka dawo ɓangaren Jaruma Hadiza Gabon ta yi wani abu wanda bai dace ba, inda ta je ta yi allurar rage ƙiba. Inda mai sauraro idan kun kalli hirar Hadiza Gabon da Musa mai sana'a za ku ga yadda Hadiza Gabon ta rame ba kamar yadda kuka santa ba. Inda mai sauraro a yanzu haka masoya Hadiza Gabon sun fara mata ca akan wasu ma har sun daina kaunar Jaruma Hadiza Gabon din saboda wannan abu da ta aikata. Inda mai sauraro yanzu haka ta fito ta yi sharhi akan cewar ita ba allura ta yi ba, amma mai sauraro idan ba ku manta ba a kwanakin baya mai tashar tsakar gida ya wallafa wannan batu inda wasu suke cewa ƙarya ne, amma sai gashi yanzu an gani da ido cewa da gaske ne wannan Jaruma ta je ta yi allurar rage ƙiba din. Inda mai sauraro a yanzu haka Jaruma Hadiza Gabon dai ta shiga wani hali wanda tana da na sanin yin wannan allura, domin sauraro gaskiya bai kamata ba abin da ta yi, saboda Jaruma Hadiza Gabon ƙibarta mai kyau ce, ballantana ta yi tunanin cewa ƙibarta ce ta hana cewar a so ta. Mai sauraro, nan dai muka kawo maka ƙarshen wannan rahoto namu da muke tafa da shi a yanzu haka. Kai dai ka ci gaba da bibiyar wannan channel din tamu mai albarka ta fannin Hausa TV, mu kuma za mu ci gaba da kawo maka rahotanni a koda yaushe. Kai subscribing, sannan kuma ka dangwala mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode.